masu kallo barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kacici kacici. Ni ne naku Muhammad Abba, ku kasance da ni domin ganin yadda shirin zai kasance. Na gode. Malam menene sunanka? Kamilu Nuhu Haske. Kai Bahaushe ne? To ni Bahaushe ne. To muna so za mu tambaye ka kalmar Hausa ne. To Allah ya sa in iya amsawa. Menene zuge? Zuge. Zik. Shine zuge? Shine zuge. Ka tabbata? Na tabbata. Menene zuge? Zuge. To zuge dai kalma ce ta cewa misali, kawai kamar misali in aka ce kamar zi za a iya cewa zuge. Shine zuge? Kamar dai abu ne wanda ya bude kamar na zip, kaga shi ma ana ce mai zuge. Ka tabbata? To ni dai haka na wata tunanin yake. To mun gode, Allah saka da alkai. Amma na gode. Malam ya sunanka? Sunana Shafiwa da Malasa. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne. Muna so za mu tambaye ka kalmar Hausa. To bismillah. Menene zuge? Zuge wani abu ne kama in ka sai tsire zaka ce a zuge maka. Akwai kuma abin da yake jaka ce kake da ita da a zagi za a iya cewa ka zuge jakan nan ka dauko min kala. Shine zuge? Shine zuge. Ka tabbata? Na tabbata. Muna so mu tambaye ka karin kalmar Hausa ka faɗa mana. Kalmar Hausa wani yare ne. Ai ba mu tambaye ka mutukun. To. Menene zuge? Zuge. Kamar in ka taka wuta misali zaka dinga jin zugi a jikinka. To shine aka ce kamar zugi duk abu ɗaya ne. Shine zuge? Shine zuge. Ka tabbata? A kware da gaske makwa. To mun gode, Allah saka da alkai. Na gode. Malam ya sunanka? Sunana Sammani. Kai Bahaushe ne? Cikakke makwa. Muna so za mu tambaye ka kalmar Hausa ka faɗa mana ma'anarsa. To muna jira. Menene zuge? Zuge. Zuge? Zuge. Kamar ka je siyan tsire ka ce a zuge ma. Shine zuge? Shine zuge. Ka tabbata? Na tabbata. Malam ya sunanka? Sunana Nura Adam Nuhu. Kai Bahaushe ne? Insha Allah. Muna son za mu tambaye ka kalmar Hausa ne. To kamar wace? Menene zuge? Zuge ta zuge shine zuge. Shine zuge? Ka tabbata? Abinda na fi sani kenan kai. Muna so za ka faɗa mana kalmar, za mu tambaye ka kalmar Hausa ka faɗa mana. To. Menene zuge? Zuge wani abu ne da ake masu abin da suke amfani da shi, masu kaji abin nan. Masu ya sunan masu kiɗan gargajiyan nan. Yawwa akwai wani abu zuge da suke amfani da shi. Shine zuge? Wanda za ka kamar kore an jera shi an yi layi da shi. Ka tabbata? Na tabbata. Mun gode, Allah ya saka. Menene zuge? Zuge kamar ka zage zogale haka ko rama ko waye shine zuge. Na zuge zogale, na zuge rama, na zuge wandona. Ka tabbata? Insha Allah. Muna gode, Allah saka da alkai. Menene zuge? Zuge wani itace ne wanda an ya zuge maka haka a jika za ka gani ya zuge ma a kayanka. Shine zuge? Shine zuge. Ka tabbata? Insha Allah. Muna gode, Allah saka da alkai. Na gode. Menene zuge? Zuge wani abu ne kamar daurin igiya a zuge shi. Shine zuge? Shine zuge. Ka tabbata? Na tabbatar. To muna godiya sosai. Me ake nufi da zuge? Zuge. Tsire ne, zinken tsire za a zuge. Shine zuge? Za mu tambaye ka kalmar Hausa. To, bismillah. Me ake nufi da zuge? Zuge tsire, a zuge tsire. Shine zuge? Kwarai kuwa. Ka tabbata? Kwarai kuwa. Mun gode Malam Bahaushe. Me ake nufi da zuge? Zuge? Shi wannan lawurje kenan. Shine ake kiran mazagi, shine lawurje. Shine zuge? Shine zuge. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Amin, madalla.
a to masu kallo da fatan kun nishadantu kuma kun ilmantu da haka za mu kawo ƙarshen shirin ku kasance tare da ni a wani episode mai zuwa ni ne naku Muhammad Abba na gode